Maza da dama suna yawan tambaya na akan wannan manpower mu, traditional manpower. Oh Sayyada, hope baya sa ciwon kai. Oh Sayyada, hope baya da side effect. My brother, this traditional manpower is tested and trusted. It's very good with zero side effect because it's natural herbs. I'm telling you this. Maza sun fi miliyan sun sha wannan manpower ba su taba mun complain ba. Wannan manpower ne zaka sha kaɗai da waɗannan idan ka hada ba za su saka ciwon kai ba. I'm telling you the fact. Yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin kasala. Hatta tsofaffi irin iyayenmu da ba za su yi aikin dare ba idan sun sha maganin nan suna zuwa suna samun albarka. What about you? I think every man he need this in his life. Ko da kana da kyau ka kara da wanka. So you can chat me on WhatsApp to place your order with this number there, I can screen in now, and you will receive your order within 24 hours inshallah.